haka sai kayan dawa wanda da take sirra cikin yawo da kuma yayin wato Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wani amana la ilaha illallah su sahabban Allah sallallahu alaihi wasallam ita kuma magana da harshen da wani mutum magana ne ya zama to kai ka da fasa kai shi kuma abokin adawa ta sai masu sharri da ita lokacin da ainihin wato suke ainihin wato yin magana a kan da ake da kuma halina wata kalma ce wata tana iya ɗaukar zam tana iya ɗaukar madadi tana iya ɗaukar suka mai zafi kamar zaki ko kuma ainihin yabo sai Allah ya kira masu imani sai ya yi wa kalli da namun yawa da suke imani هذا دعوة من الله جل شأنه خالقه يقول لا تقولوا راعنا كربلاء سوى راعنا كربلاء ولا علمك وقولوا انظرنا وسيد على كثير يا رسول الله محمد سيدنا صلى الله عليه وسلم واصبروا وجد الجو عليه آخر الله تبارك وتعالى وجد الجو عمر بن الله سبحانه وتعالى كربلاء حيث كانوا سنين وعشرين سنتكلمون عن مساء ويجب أن أعلم لم يكن أنا مقصر الدين الذي لا يرسل يوسف ورسله وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم أعلم معجزة من أعلم من الشيء ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب وللمشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Ita wannan tunani ba da cikin Qur'ani sabani ne kuma sabani da mun yi da Qur'ani kimanin sabani da ta cikin Qur'ani wanda da ta nemi a cikin sabani da kuma haka ta zo ana ainihin wato da yayin masu imani a cikin Qur'ani ɗaya bayan ɗaya Allah tabaraka wa ta'ala ya fara ambata su ne a cikin da ya yi da amana da ba su mani أول كلام خلق به من هذه السورة النداء شيء فرقنا على الله تبارك وتعالى من المسيح يقول الدار على إمام عليه وتيجي لله حسن الله عليه معروف منين فلما هو نداء المخالف النبي صلى الله عليه وسلم كلام منين وقال رسول يذكره بأن الإيمان هذا كلمة من صاحبه أن يتلقى الأوامر والنواهي yana dusa yana tunatar da mawuni sai wa shi ba kalmar imani da nan yana da gayyatar mutane ne wani kamar mu wurin Allah da kuma kamar hali wurin Allah yusun da wani imtisali da kyakkyawan da aka kuma da kuma biyayya nahnu muslimin da aka yi kitabin nabi alaihi salam ra'ina amma mu ne da kasance mai magana da manzon Allah wanda ya ce wa ra'ina wa amaru bi an yaqulu makanaha unzurna أما الذي كان سيرا وتسلم سيرا أنا كثير يا رسول الله وفي ذلك تلميذ بأهل التلميذ أولا أقول فنذكر رسول سيرين من الذي بالشام وجم مكانا إذا نبي مكانا لمسلم سيرا مكانا لمن بالشام ومن الذي موسى جلما كوجن داني أسلم سياسة شيسا الله صلى الله عليه وسلم يقول كلمة طيبة ما أما لا ينسى لك بكلمة طيبة كما سيقول كل المتعة awal kan da yake ya da wala baraka da zuwa zai zo wala kun ofis a dawo da ne kan mutum da yake da aka annabi sai akwai da sanin ayi wannan kalmomi saboda haka Allah ya sa da yake da kalmomi makanimatul alfa mutum ne sai ta ne cikin magana da ayyukan da wanda Allah ya tawafa da jama'a wanda ake zargin akwai tabai aw tayyis ko akwai tawayas yana magana da kuma da kuma sai da su wanda
wannan ba zai daɗi ba ne da gaske akwai tafisi akwai magana da take da hannun mawallaci amma yayin gudun da ake bukatar ainihin soyayya ta bayyana sa da magana da juna a wani da ake kuma ba ta bayyana sa da magana da wani da kuma da na bukata ta yi kuma ta sta'amu da ta'ayyana su yi kuma sa yi amfani da kalmar ra'ayina ne ya adada biya a musamman shi ta yi suna da zai wannan asiri a cikin da kuma aikata wannan Allah warawa an nasa bin mu'az sa'ad bin mu'az sani bin ya ji wannan kalma a bakin da fada sa'ad bin mu'az sai ga bai yi doya wasu yake ya ahdallahi kuma yan Allah alaihi wa sallam alaihi wa baraka والذي نفسي بيده ليس من الرجل انه محمد رسول يقول هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا ساكن يا محمد والكرم لا أدري من الكتب والله سنسال يزن فقالوا سيقول كان سنية مكانا إذن سألتم تقولها كما يقول بعضنا فنحن فنظر الله في الآية سواء الآية سواء الله يسير أيها الذين آمنوا ودين الذين لا تقولوا راعنا كربنا سوى راعنا وقولوا الله مسيح سمعين واسمعوا وجد كياو ومكم مرنم الله على تقولوا كليهود لسكان سبيلا وعسينا كربنا مكتوب يهودا لسكان سبيلا وصابا يرجعون على أهلهم ما يقول الذين كفروا من أهل الكتاب ونسأل ربنا جماعة ما أتاهم وقوم سكيبوا ولا مشركين باسا قولوا كما كما مشركين أن تنزل عليكم من خير من ربكم باسا قولوا نسوكر ولي أنمتا فوهي لكم وجدكم ما يكون الكافرين من اليهود والنصارى ولا المشركين أن ينزل عليكم شيء من الخير باسا سأصبحكم قوم إلى الخير babban ke saboda kin da suke musulunci wa hasada lakum da kuma hasana da suke musulmi wallahu yaktasu rahmatan man yasha Allah na ke banta da rahmasa wanda ya ga dama yaktasu min nubuwati wal wahyi yana ke banta da annabta da wahyi wal fadl da baiwa da ihsan da kyautatawa wanda ya sha mu imani da wanda ya san su daga cikin bayansa wallahu zul fadlil alim Allah da ba ku fadala da girma kwarai da gaske a cikin walata sama akwai al-ihsan akwai al-fadl ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. الله تبارك وتعالى يا مسجد نسي كسوى ما ننسخ من آية abin da muka shafe da wata hukuncin wata aya awon siha ko muka dakatar da karanta ta a cikin zuciyar ya rasulullah abin guda biyu ne kenan abu na farko an sha'awanta ana karanta ta amma an share hukuncin ta abu na biyu an tumbuke ta ma an share ta an da wata misalin ta da su ya gudawa ta suke ta kai an da yawa ko da yawa ya zama yau ya sai ko ya sai sai Allah yake musu raddi qala ta'ala la ta'budu illa Allah wa qur'an bi sababin nasr asawa ko share wata Allah ya ce amma ko share daga wannan daga hukuncin wata aya ko mu dakatar da ita wal bayyiru bi akhar mu canza da wani awun sai ya Muhammad ko kuma mu share ta ma kwata min da daga zuciyar mun daga zuciyarka na tabi khairin ha ilaha sai mu da wata tabbika alkhairi ko kuma da misalanta na tabi khairin lakum min ha ayyul mu'minun masu imani za mu samu da wata tafita bima huwa al-awlakum da bada abin da yake amfana gare ku fil akhiri wal akhir ko duniya a cikin duniya da lahira amma da haka yi musakka ko da aka tuta ne mutum hukunci an ku da gaban ku aw bi ziyaratil ajri was sawabi ko kuma a da sakamako mai jawo gare ku Allah ta'ala wannan da aka shaye gare ku ba ku sai da sai wani sai Allah aka kuma shi ne yi ne Allah ta'ala wannan da aka kuma samawati wal ardi
baka sani bane ai abin da ke cikin samai da kasa duka na Allah tabaraka wa ta'ala ne wal malik shi ne mamallakin komai al-mutasarrif fi shu'unil kalbi wanda yake zuwa cikin ayyukan wato alama halitta ya hukumu ma ya sha ina hukunta abin da ya so wa ya hukumu ma ya sha ina ana yin wani da abin da ya so amma da kuma da jami'i wani yana cikin to ba zaman to mun samu ko ma bayan Allah wanda zai cikin sanar ko kuma ya hana ya fara maka da ta kiyama أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. نعم الله أكبر. Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cikin nasin Al-Qur'ani da girma ya ce an turi ko ko dai kuke a tasalu rasul ko dai ku ta ake wato tambayi manzo kamar su da Musa ne gaba tun ayi kamar da ake wato ya guda su tambayi annabi Musa kafin haka a turi da ya ma shan ko da kuma kuke an tasalu nabiyyi ko kamar sala kan Musa nabiyyi kuna son ku tambayi annabi kamar yadda annabi annabi Musa tambayi annabi su bin gaba ويقول مثلكم زمنتو أيهم وزمنتو كما مساعدكم من اليهود الذين كانوا نبيهم على الله تعالى اليهود تفسيري لأهل الرسول نعم نعلم به فتدلوا وجبتكم من الكبري كما قال كما يسمى الناس تبدي ومن يتبدل الكفر بالإيمان يقول لا يسمى أيهم الإيمان لكافر ويأخذ الكفر بعد الإيمان إذا يكون إيمان كافر بعد الإيمان فقد ضل سواء السبيل wannan ya kashe madadiciyar hanyar kada hada an jada wato ya tushe wa kyakkyawar hanya wa kada an sirati sauyi ya fita daga ayyukan hanya madadiciyar ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. da yawa daga ma'abuta ta bi kuni suke lauye kuma rubin da imanin kuka ina ma ne su dawo da kowa imanin mu'amalai kafirai suna cibiyar yana suna da nasir ina ma bayan da kuma da imanin gudanar kafirai ya taba da gaba da rubuta saboda haka lauye da kuma ba da imanin kuka me yasa hasadar da yake a kusa saboda hasadar da take tare da su أحسن منكم لكم سواء أحسن منكم مستعد حملتم عليه أنفسكم خبيثا لا يحسنون أسماء وكيس أمامكم من بعد ما تبين لكم الحق ما يكسي تبين لكم ما ظهر لكم بالمراحل السابعة كنتم ما سيئت هذلي أن الدين هو الحق أن الدين هو الحق من الحق سنة في كسيا فأبوا وجالس wasfahu to kauda kai daga barin su hatta ya ti Allah bi amrihi Allah tabaraka wa ta'ala ce fa ku kiyaye su wasfahu ku kauda kai da su kai da kai daga barin su wa afana farata ku kan farata ku kan ku da bakin ku hatta ya ti Allah bi amrihi sai sanna Allah ya ta amrsa hatta ya ti Allah da ku bi dai sai sanna Allah ya sai mutu idan Allah tabaraka wa ta'ala ya sai mutu sai إن الله على كل شيء قدير على كل شيء قادر على كل شيء فيمكنكم به على مرام به الرزق إذا حان الأوان إذا جاءت الزيادة وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
zakata kuma ku zai da sallah kuma da zanka hakimin alamun da ya yi isra'i kuma a sanar da wannan ku kiyaye ga tsaron musulunci nan kamar da kasirin da ta sallah wata ƙarar ku ya yi imanin da madaniya wa bariya ku ne kwanci ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar ibada ta kan gaske ibada ta dukiya kuma ta kan ku ya rabu su kun sai duk abin da kuka ba ta ayyukan alheri da kanku da jiru idan kanku da jiru idan Allah ya fara sa Allah subhanahu wa ta'ala inna Allah ya mata da basiru Allah ne ya yi ka abu da ya zama da kullum rahimu alaikum mai kiwo ne aka kuma dalilin ala akwai mai rinka a yayin da kuma mai dalilin alaiha kuma ba sa kuma a ayyukan namu وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. الله تبارك وتعالى يا ولد الحرب جواب وقال منكم نعم كان الله من قوله تعالى يا ايها الذين امنوا الله يا من هذا المؤمنين سكين ايضا بعلم كما كمان تمام كما يقول وهذا نعم ولا هي بربان كده نعم نحن مسلمون ان يقول في كتاب النبي عليه السلام لا اله وقال لك يقول الذين مكان من الرسالة سيكون سيوسكي وما بإجابة عن النسيين وتنيا في يكون ونسالي إذا ممكن بابا يقول يبني وبابا نسالي كنت بني في كتاب الجنة مسؤول أو يوسف الله تبارك وتعالى يجزي من تلك أماني وأنت أي ما تكره إليه سيدي بالكل كلام كم مجلسين آية في هذه الآية الكريمة بيان الآخر أقول بيان الدفن نعباني لأهل الكتاب من أهل السماء السجين من الإنسان حيث إذا أقول فريق كل من الفريقين يا تقول ترى سمي هدى النساء وإن يدعى سوى أن نتكاسة به وأن نتكلم تكريه كله ولا يبدي الآخر نبي كوينا سكر أدين زمانسا ويقول إيشي أدين ما يسار كرياني ما نسار كويسي أدين بيقول كرياني فاليهود سيهودا يعتقدون كفر النصارى وضلالهم سنا كل سوي أن النصارى كافرين كما قتلوا ويحكم النبي عيسى بالإنجيل ويحكم كما سمع عيسى بالإنجيل والنصارى ثم مسلم في الكريستيانية يعتقدون كفر اليهود سنا إيمان سوى يهودا كافرين لأن الإيمان بالمسيح ثم سكاس الإيمان على عيسى عليه السلام ومن زاد عليكم شريعته Gashi Annabi Musa ya fara da Isra'ila shari'a Annabi Musa ne da littafin Taura Isa ya da Injili wala sha amana da zamu fada cikin da Allah wannan jayya ta da wata kura ta yin gaba mai tsananin wani akan wannan masu zuciya mata za ku da wani yake da arabi da alaka asali da wata kowace talaka suna iya dalwa da kuma sa wani da Allah ya tabbata da suna iya cewa da zama ta da iya akan su Bapak Allah beri, siapa yang kami want to be made kuna asa, wabaya, wabaya wabaya masa, anda dari kawan kita mulu, wabaya waktu yang ada di mulu akhi, ada di suara, wabaya dari negeri, sahabat para kota seorang siwasi, lagi kita sudah dari kawan kuda kawasan, bagi kita pada seorang yang mencari di kawasan. Kali ini kita tidak makan dia. Sudah kita coba mencoba untuk mencoba. Waktu saya ini tidak makan semua. Semua saya coba mencoba untuk mencoba saya. Ada cerita awal. Ketika kali ini siapa saya berkata sering wahalamu saya sendiri berkulit. Apa yang pun saya kiri untuk wahalamu saya ya saya salah betul mandiri sewa lalle ba mi ga ga mi sewa da kan sai kan yi in musali ya inda kan sai ba ga tani kada ba mu ne inda kun musali ga ni jawa kuna ne sai ku masu gaskiya ne su da wata بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله
أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. من أسلم وجهه لله يقول لا يملك كسب الله تعالى أن يتم تسكان سبب الشرك من تسكان أما أنا يقول لا يملك كسب الله تبارك وتعالى أن يدخل الجنة من تسلم وأخلص نفسه لله والذي يريد الجنة والذي يؤمن الله تبارك وتعالى يعني يزكي أي نفسه وهو مسلم إذا وجب على الإنسان كما يقول الله صلى الله عليه وسلم أن تعبد الله كأنك تراه لكن هو مسلم هو مؤمن مسلم متكبر رسول الله صلى الله عليه وسلم قال هو يدعو الى ربه ولا يريد فلا تكون وليسا ولا تكون عليه ولا تكون فهو اكثر ما هو المسلم ولا تصاب عليه ولا تكون عليه أقول أن كذا فلا يسمى الرسول كلام الله ولا يعتري حالا يقول لك اسمه من جلوس أو كذا يقول ما كان ممكن يجي سنسيد أمور إبادة وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. الله Yahuda sai wasu ai sura sara su ne addinin komai dan kafara da Yahudu da Isa saboda kafara da Yahudu da Isa wa kanu safiya laysa nasara addinin sabi wa sara sa da kasance addini mu'tadibi wannan kirkawa da shi wadini umma da addinin da sa ba ta yi Yahuda wa kanu nasara da su Yahudu a shi سوى نساء يهودا وسلم كثير قوي وقال النصارى يهود مثل ذلك نساء سقط يهودا وسلم وقالوا موسى ويسكن وسلم عليه موسى وهم يكتبون الكتاب كما تلك سورة التوبة وأتي يهودا سورة الكتاب التوراة نساء موسى سورة الكتاب الإنجيل فقد كفروا عن إلمه إن سورة الكتاب أشياء سبحانه الإنجيل ولكن إذا نرجع مثلا يهود إيمان هذا الشيء dan Allah ya ba su shaida sai wani ya tuka kitab suna da littafin da suke karantawa kenan su sun matare akan ilimi ba wai sun matare akan jahilci ba Allah ya ce kaza da Allah da la ya alamu da sai da tasmiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ko Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ya Rasulullah kaza da Allah da la ya alamu marasa ilimin zamanin kamar ya Rasulullah kamar kuma su kamar da su da kawai misalin kuɗa كذلك قال مشرك العرب مشرك العرب كما مثل قول اهل الكتاب قالوا وسيرسل ليس محمد على شيء اعوذ بالله فالله يحكم بينهم يوم القيامه الله وكيل زي كنت ذكرت يوم القيامه فيما كانوا فيه يختلفون سنه سنه صحابه كثيرا ونسى بقيه يحكم بين اليهود والنصارى ويفصل بينهم بالقبائل ذلك كانت العلم كنت الآدم mai adalci fi maftaraku fi min amr di sun amna sai ai sabani na yin al'amar da ni da ta kiyama wa man Allahu inna masajid Allahi an yu'ti asmuhu wa sa'ati qarabiha ulaika ma kana lahum أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
islamun nafsi da da'atillah mi ga ayin rai da yawa Allah da'a wa kada kan naji ko sai an yi kawai alƙumi ne da fuska an nafsi kama kana kullu shay'in zalim illa wajha komai ne halaka ne ma'ana da ya gane sai zatin Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai ne zai gudu lamma na karanta ala ibtara il yahud wa nasara da Allah ya karanta mana labarin kirkiran yahudu da nasara wa zamihim anna la yatakhasatu bihim dariya wasu bai su kadai da su shiga aljanna la yashariku fiha ahadun ba wanda zai yi musharaka da su a gaba ku zikiri ba ga abai sai Allah ya biyo ba da Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugun aikin su wa qaba'i mushrikin da kuma mugun aikin mushrikan laraba fi da ayyukan annabillahi wa la da awasu da wai Allah ya yarda kai da abu ya guda da uzaira billah ya da wata suka iya cewa uzair dan Allah ne wa billah wa zaman nasara annal masih billah su kuma nasara suka iya cewa ai annabi Isa dan Maryam dan Allah ne wa zaman mushrikun su kuma firkan laraba suka iya cewa annal malaikatu banatullah wa malaiku ya ne ga mata ya mata da Allah fa akbaru Allah sai Allah ya kade ta su kuma adibule wa da da'awa bil hujjati dalika ya bayar da awar da da'awar su gaba daya da ainihin wato wata irin hujja mai fashe cikin lamarkai wal burhan da gani da kuma hujja mai yanke hanzari Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa na'am wa man zalamu wa ne mafi zalunci daga cikin imam mana masajid Allah ya yi karatu su ba sama da mafi zalunci kamar wanda ya hana masallatan Allah a wasu sunan Allah waye kowa girman zalunci kenan wanda ya kowa girman zalunci shine wanda ya hana ambaci sunan Allah a masallacin Allah wannan wala Allah ya ga cewa sa kiyamata su da Yahudawa sai ya mutu sun taimakawa bukta nasar wajen rushe masallacin Baitul Maqdis da zai mamushi da zai mashara da wulakantar da masallacin dan kyamar Yahuda malamai sun ce a kasar da aka rubuta wa wannan kakari na wata matsala da ake rubuta aka rubuta a zamanin sai da ya zama nasara su yi da wannan ishu wai kan dai abar Yahudu su sake su ci gaba da bautar Allah a cikin Baitul Maqdis ranar sai aka cewa ita zalunci kamar wanda ya hana amince sunan Allah a ranar ko kuma waye da girman zalunci kamar wanda sun da aka zai Hudaybiya aka tsaye mummune kan bar shiga ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala to wai kuma zalunci kamar wanda ya hana annabi sallallahu alaihi wasallam da mummune su ga ainihin wato su gudanar da ibadun su a harafin Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma wa zalunci kuma mana masajid Allah wane ne girman zalunci kamar wanda ya hana a sunan Allah a kowane irin masallaci da duniya yake wanda ya hana a sunan Allah a masallaci wannan ya fi girman zalunci wa sa'adin sahabiha sannan kuma ya yi aiki wajen rukuze masallaci ya yi aiki zaburanci ko yana ko rukuta takarda ko iya yarjejeniya wajen rukuze masallacin Allah wannan shi ne kowa ya girman zalunci wannan aya tana da bukatar ya zama ta cikin ta mata sun kalle ta da mutunta wani da gaske wanda wanda lokaci sai ka san sai mutane samu ci gaba da rayuwa a da za a kuma zai masallaci a tara da shi wanda da kuma wani abu da ake karfe su ba sai da rayuwa har a yi wannan ai wannan ta ganci ne da masallacin sun uku ne da yan kuma sana karami wani kuma ya shiga cikin ainihin wato rayuwa ya samu kuɗi ko kungiya ko gwamnati ko wani mutum daya sai ya to alƙudi ne sai da wani sa'a Allah ya ce wai ka kaga da kuma ya kamata su da sama ba wani aya ne kuma wani aya abu da take nufi da hana abu sunan Allah ko da ya mata Allah a masallaci wanda shi yake da shi mun da manzalci a gurin har dai wasu ayyukan sharabiya kuma ita kuma wani rubuci ayyukan wato masallacin Allah ko kuma ba iya ambaton Allah da la ilaha illallah ba ai sallah wala Allah wata kariya ta da mutane a ce duk sanda misali wani baya nan ba a ambaton Allah a masallaci me yasa to wata sababin shi ya kamata a kalla ba shi ne yasa farashin sai da ra'ayi sama wata ne da sata a masallaci ya sai ba a kar wani ya sarka masa wannan kuma kana masallaci
wataƙila kullum aka da fitalar masallaci sai an sace ko mace ko masallaci ko mace ko masallaci sai ake kullewa to kar wani zai karanta wa manzara ne kuma ba na masallaci da lafiya kina akwai halaccin a kulle dan a tsare sannan bar masallaci a kuɗi a wasu wuraren bayan kan zai yi mafaka kun yi ta'ala a biyo su sun yi sata da zai ko sun yi ta'ala ce su masallaci ma'aikata ko yan wuzilanci yan sintiri sun gansu a sun laifin masallaci suna wani abu to da abu laifi ba shi ya zaba rumun mafaka ke la ahadun adana liman mana nasa min ibadatin lahi min buyutillah ba wanda ya girman zalunci kamar wanda ya harba Allah subhanahu wa ta'ala a cikin masallaci wa amila lil kalami ya yi kujin bil hadal kama fa'ala Roman baitul muqaddas da baitul muqaddas kamar yadda Roman suka aikata da akan baitul muqaddas aw bi ta'dili hadhihi al ibadati ko kuma yobutar da masallaci daga barin ibada kama fa'ala kufaru quraish kamar yadda kafirin quraish suka aikata ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa sa'ilina wa salaka bai kamata gare su shiga wannan masallacin ba sai suna Allah ma bani ne ulaika an yadkhuluha illa wa hum kashiyin sai suna cikin tsoro wa qur'in da ayyukan sarayar zuciya fadalan an tajawulu ba wai akan aikin wato tsoron kai da faru gwiwa ba ala ta firi ya karɓi da masallaci au ta ila ko da mutane da masallaci ma ko ta Allah a cikin masallaci lahu bi yake a cikin duniya tare da su a wata kasance na musamman wanda ta gani duniya war kula kan ta azabun gari ranar da ta musa da wata azaba mai girma ko azabun nare da yake ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. الله أكبر. الله تعالى لا يشرك والمغرب. duk abin da ke cikin magudan rana da abin da ke kuma a fatan rana kan Allah ne lillahi makana shuruki shamsi wa makana dubi da ita take kullowa ita take fada da kan Allah ne wal murad ai abin da ake nufi ta zuwa dukkan kasa ne na Allah ne bayan ma tuwallu a duk inda kuka fuskanto don yin sallah fa hamma wajhullahi a ran yadda Allah ne take jihadin tawajjuh bi amrihi inda da wannan fa hunaka qiblatu allati radiyaha ila sai al-qibla da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wa kana da ta'ala man abada al-qibla asmu da sai da ta'ala fuskar al-qibla inna Allah wasi'un alim Allah mai wasi ne kwarai kadimin masani ne yi wa sabar karkata da shi ina yawan halatta sa gaba da baiwa ibada da ayyukan ibada da baiwa da tuta da baiwa alimun ubangiji masani ne ita da biyu shuhuni da kuma ainihin tuya al'amuran mutane la ta shafa alai kafiyatu min al-ahwali a cikin halayen mutane ba abin da yake tuya shi gurin Allah subhanahu wa ta'ala وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض قل لهم قانتون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. الله أكبر. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa qalu takadallahu wa la subhana su yahuda suka ce a'udhu billahi Allah ya riki da ai sarki ya tabbata ga Allah kawai yahudu wa nasara wa mushriku fa yahudu qalu uzair bin Allah wa nasara qalu nasib bin Allah wal mushrikuna qalu al malaikatu banatullah wa akbaruhum Allahu jami'a Allah ya kaita su gaba da yafi da hawa wa qala subhana sarki ya isa ma Allah subhanahu wa ta'ala tanzihan baligin tsarkakewa mai isuwa bari ma da mu ma samawati wa duk abin da ke cikin sammai da kasa nasa ne ai babu matakin kowa laysal amru kullu ka kamata al'amari ba kamar da suke riya bane bal huwa khaliqu jami'il mawjudat shi halatta dukkan komai halatta yin kullata ya uzairu wal masih wal malaika a cikin ainihin abin da Allah ya samar akwai uzairu akwai masih akwai malaiku kullum lahu qanitun dukkan su ne masu da'a daga Allah subhanahu wa ta'ala badi'us samawati wal ard ya kaji halittun samai da kasa khaliquha wa mubdi'uha ala ghairi misalin sabaka
ya halarci sammai da ƙasa ya kuma kirkire su ba tare da misalin da ya gaba ba wanda ya zai ɗauko samfur sannan ya zai yi samfur ƙasa wai na gaba a kan na wai na gaba Allah idan kuma gidi ya tashi hukunta wani lamari bai na baya ko da hukum sai ya masa kasance amma kuma bai ya kuma sai ya zama ya kasance وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يؤمنون الله أكبر لكن سيما قال الذين لا يعلمون مرسى علم الله ما سكي سوى سكي لولا يكلمنا الله me yasa Allah bai mana magana da kansa ba yace mana kai annabin gaske ne ba me yasa bai gaya mana Allah ya kalli mana Allah mushafahatan me yana Allah ya gaya mana baki da baki aw bi inzal wahyi ala ko kuma ya saukar mana da wahayi bi annaka rasulihi sai wa kai manzon sani me yasa Allah bai haka ba aw ta tira aya ko kuma kai din me yasa ba zama da wata hujja ala sidiki ne kuwatika kamar annabi Musa ya da sanda kamar annabi Isa ya da Ibrahim aka ba kai me yasa ba zama da wata aya da zamu gani ba qalu zalika istikbaran wa inadan dan girman kai da zaurin kai Allah yake cewa kazalik sai Allah ya rashi manzon Allah yace kazalika qala alladina kai ka kamar haka ne qala alladina min qabli wa sai gabace su ma suke fade musu da kuma irin fadarsu misal hadal fa'il shari'i qala mukaddibuna makariyata bin aslafihim da suke gaya wa zakarin su Allah ya ce tashafa al-qulub zakatan su sun yi kama da juna ai da wancan arnan na wancan zamani ya rasulullah da annan zamanin ka duk sun yi akuri da tashafa al-qulub Allah sai kar bayyana Allah ya ce ga ruhunna ayyuka mun bayyana ayoyi da ke kama da mutanen da suke san kan cewa إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير الله أكبر الله يسعدنا أسمعك بكي بشيرا ونذيرا لله من يحبك الكسيا محمد صلى الله عليه وسلم من بشارة المؤمنين جدا على الجنة من غرغدي لكافرين كشجاع قبل شجاع يا محمد بالشريعة النية دائما شريعة حسبك والدين القويم دين بلد بشيرة المؤمنين بجنات النعيم مي ومؤمنين بشارة جدا على الجنة ونزيل الجنة من عذاب الجحيم ولا تسأل على الصراط الجحيم ba a tambayenka wala tusal ala sahibi da ko wala tusal ala sahibi wato ba a tambayenka daga ne da suwaye ya mutu an talasta maskuran amma lalle ba a tambayenka suwaye ba su imani da bin ba da an bazara an bazara sai da bin da wato bayan kai kokarin da wannan kira wasu daga addinin Allah inna ma alaikal balagh kadai isa wace taka wa alaikal hisab bi sau kuma na mu da zai yi walan tarba hankali ya gudu da nasara hatta tattabi'a millatahum da ya gudu da nasara ya rasulullah ba za su yi imani da kai ba za su yadda da kai ba sam hatta tattabi'a millatahum sai in kama da al'adun su da gargajiya shi ne addinin su a gurin su al-yahudu wan nasara qul inna hudallahi huwal huda sai da su ita dai shiriyar ta Allah ita ce shiriyar gaskiya wala in tabata ahwa'ahum faradan da misali a cikin Qur'ani da yake kawo wala in tabata ahwa'ahum ya rasulullahi da za ku san zuciyar yahudu da nasara da irin kalmar da Allah yake biya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wala in tabata ahwa'ahum da za ku ainihin san zuciyar su ba da lalle za ka yi ilimi bayan abin da ya zama kana ilimi nan ma laka min Allah min wali wala nasir babu ainihin baka da ainihin wani daga maliki daga Allah subhanahu wataala wanda zai zama to ya tafi sunan mamanka ko kuma ya zama to ya hana a danke ka a
Allah subhanahu wa ta'ala ke ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma da yake ne Allah kuma da Allah ya samu gaskiya alhamdulillah kamar yadda mai tambaya yake tunawa ce Allah ya ƙara mana lafiya da kwanaki masu albarka Allah ya ji kan magabata. Malam tambaya ta nan yau ce mace ce mijin da ya bata umarni a kan sabon Allah idan ta fice wa umarninsa a matsayinsa na mijinta tana da laifi a wajen ubangiji. Assalamu alaikum. Umarni kala biyu ne akwai umarni duk da ya riga ya saboda cewa umarnin da yake janyo saba wa Allah. To kada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'budu wa tu'minu fi ma'asiyatil lahi. In dai cikin sabon Allah da tare, in dai cikin sabon Allah sai to ba biyayya ga Allah ta saboda kamar ce ba za ta da ainihin ba mutunta da saba wa Allah ba. Ta dawo an ce kare ba ba sa da mutum da kuma sai wani ta hada kana mutum da lima laisa ka bi irin alati fala tu'ihuma. Kira da kan sai dawo ta bi ba mutum da saba Allah wannan kana ma ta mutum mutunta sadaka akwai bukatar da mutum a cikin sai hankali sai da masa Allah da mutum Allah baya shi sadaka dai fala mutum ya yi ba assalamu alaikum. Allah ya saka mu alkai sai da ba da kawai ce assalamu alaikum Allah ya fara mani lafiya tambaya ta nan ce idan mutum ya mutu bai yi aikin hajji ba za a yi masa ce musulun. Assalamu alaikum. To kalmar za a yi masa abin da ya bukatar bayani wasiya ya ce dukiyar sa ya yi hajji ko ko a ɗane ko wani ne ko wani ɗan'uwa ko wani abin ya fi shafi wani duniya da zai kuma hana shi ko ko a wani ne fi daɗi ya masa zai masa aikin hajji kamar yadda za ka mutum ya mutu a rayuwar wato an zai ne ko kuma sa rabawa a mai suna da masu bayani da farko ba za a yi kuma sa ne masa aikin hajji na biyu ba za ta dukiyar sa a masa aikin hajji in ba shi yi wasiya ne idan kuma shi yi wasiya ne kan ya zama da abin da za a yi masu tashi kan yawon su sun samu ne ya mallaka ma'ana ɗaya cikin idan an gara goma ake idan naira 30 ake biya idan naira goma ake biya kuma ake hajji to har abin da ya mallaka a ce bai kuci naira 35 domin in ya naira 30 ne kai ka ce ya kasa naira 30 domin aka ɗauki naira goma aka biya shi hajji na naira 20 to wannan wasiya za a iya zartar da ita ma malamai sun ga wani da a wani gida da ake wasiya da wani shi sanda yake kalau lafiya da wani sun kwanciyar hankali ya yi sinimon biyayya yi wasiya ko mu sai da wani saba masa ya ga sai wani ba kai rubuta takarda nan da shi ma malaka za su yi bayani sai da kada aya ta kana in ba shi wasiya ba ba za a yi ba sannan in kuma rajin kanka ne kaga za ka yi wasu aikin ka jiwa da kuma aikin da kai da nan ba za a iya sarrafa shi da ka iya da kai mutum kai kai kuma Allah ya bani lada a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani mutum ya je wa ainihin wa wani mutum ake shukura ya je ya ga wata da wani aikin hajji zuwa ga dan uwansa har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ina fada yi masa tambaya ta yi wani ne ba a yi wa kan hajji sanin da wani nan na da kun sai ya ce wani bai jagoranci ko yi wani aikin hajji idan shi ya yi yake kai idan kuma ka raba mun sai da yake assalamu alaikum Allah ya saka mu alkai sai da ba da kawai ce assalamu alaikum malam tambaya ta nan ce ya halatta a cikin wannan watan Ramadan mutum ya yi sallolin nafila babu ne amma ko da ya kai raka 50 ne saboda da wannan watan. Assalamu alaikum. Akwai hadisi na Aisha da kama da akwai hadisi da ya kama da kama da hadisi ayyukan wato a asali ya kama da wannan ya ce sallar a wata Ramadan ko wasu Ramadan a kowace ne da wannan yi wannan ya ce sallah a wata Ramadan ko wasu Ramadan ko kuma ta tare da kowace da wuce wannan yi hadisi da Abdullahi da Umar ya ce kore wanda duk wanda ke da gaskiya yawo sai ya ce salatul layl masna fa idza khashiya ahadukum as-subha falyutir wahida a wannan hadisi na da bayan da wannan hadisi sai sallar dare
ai sallama ɗaya kun yi tsoron ka abin da yake to ya wuce da kuma ɗaya yanzu da ran mutum da kuma dan Allah bai faɗa nan Abdullahi da Umar shi ne yace manzo Allah yace sallar da kake da biyu sai ka ana tsaya mu a haru ai bai halatta ke tare ka aka ba ai bai halatta wannan iya kaza ke tsayawa ga Abdullahi da Umar ya shawo manzo Allah yace an sallar da kake da biyu ɗaya kuma yi tsoron ke fara da kuma maza yi wuce da rana kaga bila da ke abin da ake gayyata mutane duk da abin da aka zama yake aikatawa da muhimmanci bai wata abin da shafi ko wata abin da shafi wani da gaske ma da muhimmanci da za ka maka ba da suna yi wannan musamman a tarawih da ka abin wasu goma ake ko sannan a kawar ba kafin wannan ya zama an yi duka da wani hadisi na wannan wasu kuma goma suke yasi ɗaya haka sai ba da hadisi mun zata kuma ta kawai da biyu abin da yake yi ya sallama kan mashaƙa raka a ɗauki da 36 ko ba haka bane to in an hada da abubuwan da yake yi tsakanin al'asar da asar a tsakanin azhar da asar da kafin da asar da bayan kaza to kuma ba a sa 40 ba kafin mana Allah zai shigo da sunan manzo Allah ne a dambula tarawih saraka a 36 yake wannan yake zuwa cikin wurin da ya san cewa akwai sallah har yin masallacin cikin na saraka yake dole da ya wannan rawi assalamu alaikum Amin. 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 Fatihah al-Nasrah. Amin. Wanda ya ɗauka sallallahu alaihi wasallam salati ga Annabi Muhammad Amin. Amin. Allahumma amin. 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 Salati ga Nabi Muhammad. Amin. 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 Salati Nabi Muhammad.
آمين آمين فاتحة على الأشراف آمين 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 آية الكرسي آمين آمين